zamani na nan na tafe lokacin da mutane ba za su damu ba abinda duk zai zo hannun su na dukiya ta halal zai zo musu ko ta haramu ba abinda ya dame su annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya maganganun annabi sallallahu alaihi wasallam kullun gaskiya ne abubuwan da yake fada kullun ƙara tabbata suke a yau muna wani lokaci wani zamani da mutane ba sa jin tsoron Allah ba sa tunanin lahira ba sa jin komai a ransu yayin da suka ga dukiya suna so kawai za su sa hannu su dauka babu ruwansu abin nan da za su dauka ya halatta ko bai halatta ba annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisin nu'man ibnu bashir da imam al-bukhari ya rawaito yake cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyin halal a fili yake karara haram ma a fili yake karara duk abinda yake na wani ba naka ba to duka shari'u da duk wasu masu hankali a duniya da na da da na yanzu da wanda za a yi nan gaba kowa yana fahimtar cewa wannan abu wanda ba naka bane taba shi ko dauke shi kai amfani da shi ka mallakarwa kanka wannan abu to haramun ne hankali ba zai yadda ba ballantana kuma shari'a da Allah subhanahu wataala ya saukar mai cike da adalci saboda haka babu wata al'umma da aka taba a bayan ƙasa da ta halatta cin dukiyar wani ba tare da yardarsa ba ba tare da amincewarsa ba ba tare da son sa ba a yan kwanakin nan muna ga ko mun ga irin yadda jama'a suka rika waso san dukiyar yan uwansu suna halatta wa kansu dukiyar yan uwansu suna sace kayayyakin jama'a har ma wai suna kiran abin ganima suna kiran kayan jama'a dukiyar al'umma dukiyar yan kasuwa suna halatta wa kansu suna ce kiran ta ganima ka duba ka ga irin wannan ta'addanci irin wannan katubara abinda Allah subhanahu wataala ya haramta akan harshen duka annabawansa ya saukar da haramcinsa a cikin duka littattafansa musulunci ya zo ya tabbatar da haramcin taba kayan wani wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil Allah ce kar ku rika cin dukiyoyin junanku ta hanyar da take ba ta gaskiya ba ta hanyar barna ta hanyar cutarwa sai gashi mutum yana kiran wannan abu da na haramun wai yana kiran shi da sunan ganima ganimar da Allah subhanahu wataala ya halatta ganimar da ake samun ta wajen daukaka kalmar Allah mutum yazo yana zalunci yana cuta yana daukan kayan dan uwansa kuma yana kiran ta da sunan ganima ba shakka wannan ta'addanci har ina mutane ba sa tunanin cewa duk wani abin da ka taba na dan uwanka matukar ba da san zuwa da san ransa ba matukar ba da yarjarsa da amincewarsa ba to wannan abin yana wuyanka ba zai taba sauka daga wuyanka ba sai ranar da ka mayarwa da mai abin ko yace ya yafi amma duk sallar da zaka yi duk istighfarin da zaka yi duk hailalar da zaka yi duk addu'ar da zaka yi duk tubar da zaka yi ba zai warware maka haƙƙin wani da yake wuyanka ba da ka dauka ba bisa yardarsa ba ba bisa amincewarsa ba ka duba ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da yake fadar cewa ranar gobe kiyama babu wanda digadigansa za su gushe daga gaban ubangiji sai an masa tambayoyi hudu لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع عن عمره فيما أفناه وعن شبابه فيما أبلاه وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن علمه ماذا عمل به مايكي صلى الله عليه وسلم يتباب وندك أفافو أن سداس بوشي دقق بم أبنجي سيأمز تنبيعه an tambaye shi game da rayuwarsa yayin karar da ita game da samartakarsa da yarintarsa yaya ya gudanar da ita
ya ya karar da ita sannan a tambaye shi dukiyarsa ta ina ya same ta kuma ta yaya ya kashe ta sannan kuma a tambaye shi ilimin da Allah ya bashi ya yi aiki da shi ko bai yi aiki da shi ba ruwa tambayoyi ne guda hudu amma tambayar da ta ta'allaka da dukiya tambaya ce mai yaya biyu min aina iktasabahu wa fima anfaqa ina ka samu dukiyar ta samu